الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بيهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي سادوا أولا مسألة شينا الإمام البخاري لكنا رجزاكي أولا يمتشي نذاربا لران الخميس أيو شابي وقوتا جماد الثاني هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم 1439 wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 2 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi waɗannan da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim at-Tayyib wallafar shahararren malamin nan al-Imam Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah ta rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasin mu na 83 ko da 2 82 kuma muna cikin fasili na uku inda Ibn al-Qayyim yake mana magana ko yake kawo mana abinda aka ruwaito na dangane da zikiri ambaton Allah lokacin da aka tashi daga bacci. A wancan satin mun karanta hadisin Ubadah ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu, wanda hadisi ne yana cikin Sahih al-Bukhari da wasu daga cikin littafin sunna. Hadisi ne tabbatacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganar mutumin da zai farka cikin dare da kuma zikirin da zai ambata yayi addu'a ya nemi gafarar Ubangiji ko yayi addu'a Allah subhanahu wataala ya ansa masa addu'arsa, idan kuma yayi alwala yayi sallah Allah ya karbi sallarsa. وشين يجي وفي الترمذي أن أبي أمامة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من آوى إلى فراشه طاهرا وذكر الله حتى يدركه النعاس لم ينقلب ساعة من الليل يسأل الله تعالى فيها خيرا من خير الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه. حديث حسن. ونحديث الإمام الترمذي ya rawaito shi cikin littafin sa al-Jami' daga Abu Umama al-Bahili Sudai ibn Ajlan radiyallahu anhu yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naja annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa man awa ila firashihi tahiran, wanda yaje ya kwanta akan shimfidar sa yana mai tsarki, وذكر الله تعالى يا أمبتش الله تعالى حتى يدركه النعاس حربتش يدوكيشي لم ينقلب ساعة من الليل يسأل الله تعالى فيها خيرا من خير الدنيا والآخرة بازي جويا كويا فركا وتساء دك تكين ساو إن دربا ينارو أن الله أتكنت الخير الدنيا دلاهرة إلا أعطاه إياه فاتي الله يا باش. يا ترمذي yace hadithun hasan, hadisi ne hasan. Wannan hadisi kamar yadda ya faɗa al-Imam at-Tirmidhi ya rawaito shi a cikin littafin sa al-Jami', baya ga Tirmidhi Tabarani ibn Sunni da su rawaito wannan hadisi. Hadisi ne kamar yadda at-Tirmidhi ya faɗa, yake cewa hadha hadithun hasanun gharib, hadisi ne hasan gharib. Kuma yake cewa an rawaito shi ta wata hanyar daban, an rawaito shi ta hanyar Shahr ibn Haushad an Abi Dhabiya an Amr ibn Abasa an Nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Wani hadisi kamar yadda muka ce Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Sunni ya rawaito shi, su rawaito shi ta hanyar Ibrahim ibn al-Ala, ta hanyar Ibrahim ibn al-Ala an Isma'il ibn Ayyash. إسماعيل بن عياش معروف سننيني أمن تتشمال مين نهديسي أما دسان رواية سا
ta kasance ba daga malaman garin su ba sham to ruwaya ce mai rauni idan ya ruwaito daga mutanen makka ko madina mutanen hijaz umuman to ruwaya tana da rauni wannan ruwaya tana daga cikin ruwayoyin da yayi daga mutanen hijaz domin malamin sa shine abdullahi ibn abdurrahman al-makki kaga mutumin makka ne malamin sa a cikin sanadin saboda ka ruwayar ta zama tana da rauni amma duk da haka akwai wata ruwaya ko akwai wani hadisin da zai iya zama makufin sa wanda shi ya inganta hadisin hadisi ne wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi yana cikin littafin Musnad at-Tayalisi na Abu Dawud at-Tayalisi Imam Ahmad ya ruwaito shi da Abu Dawud da Ibn Majah ta hanyar Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min muslimin yabitu ala dhikrillah ko yabitu ala dhikrin zahiran fayata'arru min al-layl fayas'alu Allah ta'ala khayran min amri ad-dunya wal akhirati illa a'tahu iyyah zaka ji lafazin hadisin kusan yayi kama da wannan lafazin hadisin Abu Umama Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma min muslimin yabitu ala dhikrin babu wani musulmi da zai kwana kan ambatan Allah wato lokacin da yazo kwanciya ya kwanta da ambatan Allah zahiran yana mai tsarki wato ya kwanta a cikin tsarki fayata'arru min al-layl sai ya farka cikin dare fayas'alu Allah ta'ala khayran min amri ad-dunya wal akhirah ya roki Allah wani alkhairi na al'amarin duniya da lahira illa a'tahu iyyah sai Allah ya bashi kuma daidai da wannan ruwayar ta Abu Umama saboda haka watakila lokacin da Tirmidhi ya ce Hasan duk da cewa ya ishara zuwa ga ruwayar shahar hadisi ne wanda yake hasanun li ghairihi hadisin Mu'adh ibn Jabal hadisi ne a shikaran kansa ingantacce ne kuma kamar yadda yake zahirinsa yana nuna cewa abu ne mai kyau ga mutumin da ya tashi kwanciya ya kwanta da a cikin dahara wanda muka yi magana ta a baya alaƙalla ya alwala irin alwalarsa ta sallah in ya samu ya yi wanka idan da janaba a jikinsa to wannan shi ya fi kamala in bai samu ba to alaƙalla ya alwala wudu'ahu lissalah yadda yake alwalar sallah to ya kwanta kuma ya ambaci Allah lokacin da ya zo kwanciya a baya mun karanta azkarun nawa abubuwan da mutum zai faɗa na ambatan Allah lokacin da ya zo kwanciya to inda zai farka tsakar dare bayan wannan bacci da ya yi sai kuma cikin dare ya juya sai ya tashi to in ya tashi ya roƙi Allah alkhairin duniya da lahira to ana sa ran wannan lokacin ya zama lokaci ne na ansar addu'a shi yasa ya ce illa atahu iyya sai Allah subhanahu wataala ya biya masa bukatarsa ya bashi abin da ya roka sai hadisi na karshe a wannan fasalin shine hadisin da yake cikin sunan abi daud yace wa fi sunan abi daud a cikin sunan abi daud an aishata daga aisha ummul mu'minin radiyallahu anha anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza sayqaza min al-layl annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya farka cikin dare kala yakan ce لا إله إلا أنت سبحانك اللهم أستغفرك لذنبي وأسألك رحمتك اللهم زدني علما ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب عائشة رضي الله تعالى عنها أكرويت تاتي النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنتي إذن يفرك هذا الدليل يكنتي لا إله إلا أنت سبحانك باب أبن بوتاد قسكيا سيكي كاثر ككا اللهم استغفرك لذنبي يا الله انا نيمن غفرك من ذنوبنا واسالك رحمتك انا كما روقنك رحمك اللهم زدني علما الله كقرا من علمي ولا تزغ قلبي بعد اذ هديتني كدك كركتر ده زوجياتا باين كا شريت دني وهب لي من لدنك رحمه انك انت الوهاب وما كباني وترحمه daga wajenka domin kai ne mai yawan kyauta wannan hadisi kamar ne ambata Abu Dawud ya fitar da shi a cikin littafin Sunan An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Amalul Yawm wal Layla
وكما كتشي أتشكين السنة الكبرى هكذا محمد بن نصر المروزي يا رويتو حديثا أتشكين لتافن سا قيام الليل البيهقي أتشكين الدعوات الكبير لما لم يدي يوا سرويتو أنا حديثي نا عائشة فما ابن حبان يا إنغان تحديثا دشيد حاكم ابن حجر أتشكين لتافن سا نتائج الأفكار ينا تشوى هذا حديث حسن حديثي ني حسن ورجاله رجال الصحيح مزاجن سلسلر سا مزاجن حديثي صحيح ني كوكما رابنا رواية صحيحية إلا عبد الله بن الوليد سيدي ونمتن أتشكين سلسلة سدى إكي تشوى بس عبد الله بن الوليد فإنه مصري مختلف فيه متم مصر نيدا ما لم يسكي ساباني أكلسا تونن عبد الله بن الوليد وندا يكي تشكين إسناد وانا الحديثي مالمان الجرح والتعديل كما ابن أبي حاتم الإمام البخاري سنفة إيش أتكيل لتفنسو أما بس فلكومي أكن سبا ابن حبان بيسق الأدى سياء أنكاوش أتكيل لتفنس الثقات أما أنسى أبو مغانا الدار قطني مغانا الدار قطني ليكي تشوى لا يعتبر به باعت أو كان حديث سا صوراك ونما غانا تنا نونا تشوى حديث سا مامي رونيني روني سوسي لكن لا يعتبر به معناه قول أو كان شبه ذا يعني ما مسا وانا حديث الذي قرف فيه شبه شين الاعتبار صوراك حديث ما يشده وانا سنة دي سي وانا سنة دي قلال ايا وانكما اتشكين سأقوشي وانا عبد الله بن الوليد وانا معلمي بسو يبي شبه تفسكر إلي منسا سنة ما أكسا مما قنا تأيدك تشكين من يما لما حديثي شين دار قطني ya soki lamirin sa sauraka hadisin sanadin sa mai rauni ne haka a wannan babin hadisin da ya inganta shine hadisin Ubadah ibn Samit na farko wanda Ibn al-Qayyim ya bude babin da shi sai kuma hadisin Mu'az wanda muka ce zai iya zama makofin hadisin Abu Umama wanda shi bai kawo shi ba amma hadisi ne shi ma yana cikin Musnad Imam Ahmad yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah wanda da shi ya kawo da yafi dacewa akan wanda ya kawo din saboda shi salsalar sa tana da kyau kuma abinda shi wannan hadisin na Umama yake fada shine wancan hadisin ba yake fada haka abu guda ne haka da shi ya kawo to da yafi zama daidai hadisin kuma Aisha hadisi ne mai rauni sanadin sa bai inganta ba abinda ya shafi tashi daga bacci wanda aka sani wanda Allah subhanahu wataala ya nufa da alkhairin sa to zai gudanar da ambaton Allah akan harshen sa zai zama kowane lokaci harshen sa baya gajiya da ambaton Allah subhanahu wataala kuma ba karamin alkhairi bane mutun ya farka daga bacci ya kasance farkon abin da zai fito daga bakin sa shine ambaton Allah wannan ba karamin tagomashi bane da alkhairi da Allah subhanahu wataala zai bawan sa idan bawa ya samu wannan to babu shakka ya samu wata babban ni'ima da ya wajaba yi wa Allah subhanahu wataala godiya akan ta sana sani annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar da mu cewa mu gaggauta ambaton Allah duk sanda muka tashi daga bacci domin wannan zai taimaka wa rayuwar mu ta yinin gaba daya wanda kuma idan rayuwar ka ta yinin ka ta yi kyau bana sa ran kuma yinin da zai biyo gaba shi ma ya zama mai kyau irin wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa shedan koyaushe yana matsar dan adam ya kusance shi sosai domin ya ga cewa ya dakile shi akan dukkan wani aiki da zai yi na alkhairi ya sa masa kasala ya sa masa mutuwar jiki ya sa masa san jiki ba da komai ba ta hanyar ya nisanta shi daga ambaton Allah in yayi masa haka to ya samar wato ya raunana wannan jiki jikin bawa ba zai karfafa ba sai da ambaton Allah idan shedan yayi kokari ya dakile mutun ya danne masa zuciyarsa ya danne masa harshen sa ya hana shi ambaton Allah to ya samar masa da yanayin da zai zama cikin kasala babu himma babu nishadi babu walwala babu karsashi kai babu ma farin ciki sai damuwa annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yazo a cikin hadisin Jabir dan Abdullah hadisin Abu Huraira wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاثة أقد
shedan yana yin wato yana yin kulli uku a kiyar ɗayan ku lokacin da ya kwanta bacci. To idan mutum ya kwanta bacci shedan yakan sadado ya masa kulli uku a kansa. Annabi yace yadribu ala kulli uqdatin makanaha alayka laylun tawilun farqut, yana dukan kowace kulli yana dukan sa, yana cewa kana da sauran dare mai tsawo, i ci gaba da baccinka. Saboda haka zai yi taiwa mutum yana ta wato ziga shi akan cewa ya ci gaba da bacci yana da sauran dare, kada ya ce ko zai tashi qiyamul layl ko zai tashi sallar asuba. Annabi ya ce fa idza qama fa in istayqadha fa dhakara isma Allah in halat uqda, zarar ya farka daga bacci yana farkawa daga bacci sai ambaci Allah subhanahu wataala, to sai kulli ɗaya warware, kullin shaydan guda ɗaya sai warware. Fa in tawadda in halat uqda, da ya alwala kuma sai kulli na biyu warware. Fa in salla in halat uqaduhu kulluha, da ya yi sallah duka kullukan da ya yi sai su warware. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs wa illa asbaha khabithan nafs kaslan, nabi ce sai waye gari da walwala da farin ciki, idan kuma bai haka ba ta samu ba, annabi ya ce sai waye gari khabithan nafs cikin damuwa, kaslan kuma da kasala da mutuwar ciki a jikinsa. To kaga a farkawa a ambaci Allah, sannan kuma a tunkari ibadar da take gaba mutum ta ce sallah a wannan lokaci, to tana taimakawa wajen mutum ya farka cikin abin da ya yini, wato ya tashi da safe ya ji shi garau, ya ji himma tare da shi, ya ji nishadi da ya karsashi da walwala, kuma ya ji zuciyar shi fayau, babu wani kunci, babu wata damuwa da baƙin ciki a cikinta. Idan kuma mutum bai samu ya samu haka ba, to zai tashi cikin kasala da mutuwar jiki, kuma ya ta jin wata damuwa, abubuwa zuciyar shi tai ta wani abin nan cunkushewa, ya rasa kuma menene yake damunsa. To wannan tasirin wannan abu ne na shaidan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai hadisin Jabir wanda da cikin Musnad Imam Ahmad, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kwatankwacin wannan maganar, wanda yake cewa ma min zakarin wala unsa illa wa ala ra'sihi jarirun ma'qudun thalatha uqadin hina yarqut, babu wani mutum namiji ko mace da zai kwanta bacci face akwai kulli uku a kansa. Fa idza istayqadha, annabi ce in ya farka daga bacci, fa zakara Allah, ya ambaci Allah, in halat uqda, sai kulli ɗaya warware. Fa idza qama fatawadda in halat uqda, da ya tashi yayi alwala sai ɗaya kullun ma ya warware. Fa idza qama ila salati in halat uqaduhu kulluha, da ya tashi yayi sallah kuma shikenan duka kullun guda uku sai su warware. To kaga wannan yana nuna babu abinda zai tafiyarwa da bawa abinda yake ji na kasala da mutuwar jiki da raban shaidan daga jikinsa, illa ambaton Allah lokacin da ya tashi daga bacci, da kuma fuskantar ibadar da wato ake bukata a lokacin, ko wata wajaba a kansa a lokacin ita ce sallah. Akwai wani nassi har ila yau daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shi kuma yake nuna cewa shaidan yakan yi kulle-kullensa a gaɓoɓin alwalar bawa, yayin da yake bacci ko ya kwanta bacci, shaidan yakan yi masa kulle-kulle a gaɓoɓinsa na alwala wajen guri hudu, yakan kulla tsiyarsa a ciki. Akwai hadisi daga a cikin Musnad Imam Ahmad da kuma littafin Sahih na Ibn Hibban, hadisin Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa rajulun min ummati yaqumu al-layla yu'alidu nafsahu ila at-tahur, ko ila at-tahur, mutun daga cikin al'ummata zai tashi daga bacci ya sa kanshi zuwa wato ya matsa kanshi zuwa ya tsarkaka wato zuwa alwala. Wa alaihi uqad, amma a kansa akwai kulle-kulle. Fa idza wadda yadayhi in halat uqda, da zarar ya wanke hannayensa to kulli ɗaya sai ya warware. Wa idza tawadda wajhahu in halat uqda, in ya wanke fuskarsa sai nan ma kulli ɗaya warware. Wa idza masaha ra'sahu in halat uqda, in ya shafi kansa sai nan ma kulli ɗaya warware. Wa idza wadda rijlaihi in halat
in halat ukhda idan ya wanke kafafuwansa nan ma sai kulli daya warware yace fa yaqulu Allahu jalla wa ala lil ladhi wara al hijab sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma wanda yake bayan hijabi to sune mala'ikunsa sai ce da su unzuru ila abdi ku dubi ba wannan nawa unzuru ila abdi hadha yu'alij nafsuhu li yas'alani ku dubi yadda ba wannan nawa ya tashi yake shirye kansa domin kawai ya roke ni ma sa'alani abdi fa huwa la ma sa'alani abdi fa huwa la to duk abinda ba wannan nawa ya roke ni na bashi duk abinda ya roke ni na bashi to kun ga wannan shi ba na nuna irin kaidi da makirci da kutungwila ta shedan gabawa da zai kintaci gabobin alwala har guda hudu wato yayi kullakullansa a jiki hannayen bawa da fuskarsa da kansa da kafafuwansa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana abinda mutun zai yi domin magance wannan kullakullan na shedan duk yana yin wannan ne ba don kowa ba dan ya dakile mutun daga da'ar Allah subhanahu wataala babban buƙatar mutun babban buƙatar shedan a gurin bawa shine ya hana shi bautar Allah ya hana shi yi wa Allah da'a yana shi neman kusancin ubangiji domin ya san cewa karfin bawa yana tare da ubangijinsa da zarar bawa ya nisanci ubangijinsa ko ubangiji ya nisanci bawansa to shikina wannan bawan ya zama ba komai ba ba abinda zai kawo a rayuwarsa to saboda haka abinda yake bukata kenan shi yasa zai yi kokarin dakile shi daga ambaton Allah shi yasa ya tabbata cikin sahihain hadithan Abu Huraira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sayqadha ahadukum min manamihi falyatawadda wa liyastanthir thalathan fa inna ash-shaytana yabitu ala khayashimihi nabi yace idan ɗayan ku yayi bacci ya farka to yayi alwala ya shaqa wato ruwa sau uku hancin sai baci saboda shaydan yana kwantawa yayi bacci akan hancinsa to kaga duk wannan makida ce ta shaydan wasu daga cikin malamai suna cewa idan mutum zai kwanta yayi al-azkarul mashru'a kamar yadda Ibn Muflih ya ambata ce idan mutum zai kwanta yayi al-azkarul mashru'a zikirran da muka ambata a baya yana yi mutsaran Allah subhanahu wata'ala da addu'o'in da aka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama to ba zai shiga cikin wannan tuggu da ainihin makida ta shedan ba wato zai samu kubuta domin a cikin waɗancan azkar din a wasu an ambata cewa idan mutum ya faɗa la yazalu alaihi min Allah hafizun wa la yaqrubuhu shaytan hatta yusbih kamar yadda zuwa hadisi Abu Huraira tun ba zai gushe ba yana samun tsaro da mai tsaro daga Allah kuma shaydan ba zai iya kusanta sa ba har gari ya waye to amma idan mutum ya kwanta bacci shaydan yayi masa wannan kullakullan nashi a kai ya kuma ce da shi alayka laylun tawilun farqut kana da sauran dare ita bacci akwai saura yana ta masa irin wannan huduba mutum ya yadda ya mika kai yayi ta baccin sa har ya rasa sallar asuba garin Allah ya waye rana ta fito sannan ya tashi saboda wannan to in har shaydan ya kai wannan matakin ya ci nasarar kai shi wannan lokacin bai kubuce ba to shikenan sai shaydan ya fi tsari a kunnansa wato ba zai kyale shi da waccan asarar da waccan masifar ba to kafin su rabu kuma sai ya masa fitsari a kunnansa haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wanda yana cikin sahih al-Bukhari da Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya masa labarin wani mutum aka ce da shi mutum ne da in ya kwanta bacci kullum baya samun asuba a lokacin ta ko yaushe bacci da daddare to sai garin Allah ya waye tar sannan zai tashi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka rajulun bala shaytanu fi udhunai aw fi udhuni nabi ce wannan mutum ne da shaydan ya riga yayi masa fitsari a kunnansa dan haka kaga zai farka wannan kullakullan da yayi masa a kansa da gabobin alwalarsa suna nan ba su rabu da shi ba haka ga kuma fitsarin shaydan a kunnansa
to kaga asara duk ta kare tare da wannan bawa tabewa da ainihin sharri ya gama tattaruwa tare da wannan mutum shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa hasbur rajuli min al-khaybati wal hasrati ko min al-khaybati wal sharri an yanama hatta yusbih wa qad bala ash-shaytanu fi udhunihi ke cewa ya isa mutum tabewa da sharri yayi bacci har garin Allah ya waye alhalin shedan yayi masa fitsari a kunnansa falam yazkurillaha laylahu hatta yusbih daren gaba daya bai ambaci Allah ba har Allah garin Allah ya waye to wannan babu asara da tabewa da take irin wannan to wannan duk yana nuna maka cewa ba karamin ni'ima bace Ubangiji subhanahu wataala ya gudanar da ambatan sa akan harshenka ya zamana koyoshe lisanuka la yazalu ratban min zikrillah wannan ni'ima ce babba sai kuma babi na gaba ko na'am shine al-faslu ar-rabi fasali na hudu fi azkari al-faza'i fi an-nawmi wal-qalaq da yake magana akan zikirai na firgita cikin bacci da kuma zikiri na yaya damuwa روى الترمذي عن بريدة قال شخى خالد بن الوليد إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما أنام الليل من الأرق فقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أويت إلى فراشك فقل اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأراضين السبع ورب الأراضين وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كل جار من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي أو يبغي علي عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك ولا إله إلا أنت حديث لك بريدة شيكما ايكي تشوى شكا خالد بن الوليد خالد بن الوليد ياكوكا شكا خالد بن الوليد إلى النبي صلى الله عليه وسلم خالد بن الوليد يا كوكا والنبي صلى الله عليه وسلم فقال يتشي والنبي يا رسول الله يا من زن الله ما أنام الليل من الأرق سبودا رشم بچي بانا إيا بچي دا دالي سبودا بچينا ربوا دا إدونا ناك بانا بچي چكين دالي فقال النبي صلى الله عليه وسلم سي النبي صلى الله عليه وسلم يتشي دشي إذا أويت إلى فراشك idan ka kwanta akan shimfidarka fa qul kace allahumma rabbas samawati as-sab'i wa ma adallat ya ubangiji ya allah ubangijin samai bakwai da abinda suka yi wa inwa wa rabbal aradina wa ma aqallat kuma ya ubangijin kasashi wato kasassai da abinda suka dauka na nauyi wa rabbal shayatin wa ma adallat kuma ya ubangijin shaydanu da wadanda suka batar kulli jaran min sharri khalqika kullihim kazamu mai kare ni mai tsare ni daga sharrin halittar ka gaba ɗayan su an yafruta alayya ahadun minhum kada wani ya zalunce ni kada wani ya wuce iyaka a kaina aw ya bighi alayya ko ya zalunce ni azza jaruka wato kiyayewarka taburin kasa wajalla sana'uka yabanka da kirari gare ka ya girmama wala ilaha ghairuk kuma babu abin bauta wato banda kai wala anta illa wala ilaha illa anta kuma babu abin bauta da gaskiya sai kai wannan hadisi kamar yadda yace yana cikin Jami'u Tirmidhi haka nan al-Imam at-Tabarani ya fitar da shi a cikin littafansa al-Awsat al-Mu'jam al-Awsat da kitab ad-du'a haka nan Ibnu Adi ya fitar da shi daga cikin kitab al-Kamil Imam at-Tirmidhi da ya kawo shi yayi magana akan hukuncin shi wannan hadisi yace hadha hadithun laysa isnaduhu bil qawi yace hadisi ne wanda isnadin sa ba mai karfi ba yace wal hakim ibn zuhair qad taraka hadithahu ba'd ahli al hadith yace al hakim ibn zuhair ɗaya daga cikin mazajin isnadin wannan hadisi yace wasu daga cikin malamai sun yi watsi da hadisin sa ويروى هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا من غير هذا الوجه اما ارويتو ان حديثي تو ta hanya مرسل daga النبي صلى الله عليه وسلم وانا اسنادي كمان امام الترمذي yace اسنادي ne baya da karfi اسنادي ne mai rauni kuma raunin sa shine wannan al-hakim ibn zuhair
da malamai suka raunana shi irinsu Ibn Ma'in da su Imam Ahmad Imam al-Bukhari afwan Imam al-Bukhari Imam al-Bukhari yana cewa malamai sun hadu akan raunana shi hakanan Ibn Adi a cikin al-Kabir shi ma yace hadisan sa ba karbabu bane sauraka hadisin yana da rauni Tirmidhi yayi ishara yayi nuni cewa akwai wata ruwayar akwai wata hanyar da shi wannan hadisi yake da ita baya ga hanyar shi wannan mutum ita ce hanyar Abdurrahman ibn Sabit an Khalid ibn Walid radiyallahu anhu ruwayar Abdurrahman ibn Sabit ruwaya ce wacce take ita ma akwai rauni a cikin sanadinta saboda shi Abdurrahman ibn Sabit tabi'i ne sagir tabi'i ne karami bai riski Khalid ibn al-Walid ba bai riski Khalid ibn al-Walid ba saboda shi wannan ita wannan ruwaya da abin da yake cikin ta ruwaya ce wacce take da rauni azkar musanna aka ce wani abu zikiri ne an roto shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama to akan yi dogaro ne da ruwayoyin da suka tabbata suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama abinda hadisin yake cewa akwai ruwaya da zamu zo ta gaba yace ruwaya Tirmidhi za ta iya zama makofin ita wannan ruwayar abinda hadisin yake cewa Khalid ibn al-Walid da an sani sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama da ya musulunta ba'da al-fath kuma yana daga cikin waɗanda suka taimaki addini ƙwarai da gaske ya kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa baya samun bacci da daddare saboda watakila damuwa ko firgici ko wani abu to shine ruwaya take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan addu'a cewa idan ya kwanta ya ce Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma adallat ya Allah ubangijin sammai bakwai da abinda suka yi wa inuwa wa rabbal aradina wa ma aqallat ya Allah ubangijin kasa kasai da abinda suka dauka na nauyeye nauyeye sana wa rabbash shayatin ya Allah ubangijin shaydanu wa ma adallat da abinda suka batar ci kulli jaran min sharri khalqika kullihim jami'an ka zamo mai tsare ni daga sharrin halittar ka gaba daya an yafruta alayya ahadun minhum kada wani ya wuce iyaka a kaina daga cikin su kada wani ya abinda zai cutar da ni daga cikin su aw an yabghiya aw yabghiya alayya ko ya zalunce ni azza jaruka wato tsaranka ya girmama wa jalla sana'uka yabanka ya girmama ya daukaka wala ilaha ghairuk kuma babu an mota da gaskiya sai kai wala ilaha illa ant hadisin Abu Dawud shine hadisi na biyu hadisin Abdullah ibn Amr cewa fi sunan Abi Dawud wa Tirmidhi an Abdullah ibn Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuhum min al-faza'i kalimat daga sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi daga Abdullah ibn Amr Abdullah ibn Amr dan As yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da su yana nufin sahabbai min al-faza'i saboda tsoro idan wato mutum yana cikin tsoro kalimatin wasu kalmomi da zasu fada menene zasu fada shine a'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi ina neman tsaron Allah da kalmomin sa cikakku daga hushin sa wa iqabihi da uqubasa wa sharri ibadihi da sharrin bayin sa wa minha mazati shayatin da kuma waswasin shaydanu wa an yahdurun da kuma sahalartoni yace wa kana abdullahi ibn amr yu'allimuhunna man aqala min banihi abdullahi dan amr ya kasance yana koyar da waɗannan kalmomi ga wanda ya hankali cikin ƴaƴansa wa man lam yaqil wanda bai yi hankali ba wato bai zama mai wayo ba katabahu sai ya rubuta masa wa allaqahu alaihi ya rataya masa wani hadisi kamar yadda yace Tirmidhi ya ruwaito shi Abu Dawud ya ruwaito shi a cikin littafin sunan Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin littafin Al-Jami' Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad haka nan Nasa'i a cikin Amalul Yawm wal Layla Bukhari a cikin Khalqu Af'alil Ibad Ad-Darimi a cikin Radd alal Jahmiyyah da malamai da yawa sun ruwaito shi ta hanyar Muhammad ibn Ishaq
عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده wannan shine salsalar hadisin hadisin ta biyo hanyar Amr ibn Isma Muhammad ibn Ishaq daga Muhammad ibn Ishaq an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi wannan sanadin ba shi da matsala sai matsala guda daya ita ce an anar Muhammad ibn Ishaq Muhammad ibn Ishaq malami suna cewa mudallis ne yakan boye wani aibi a cikin salsalar hadis sanadin sa musamman idan aka yi amfani da an bai amfani da kalmar sami'tu ko haddathana ko akhbarana ko wata kalmar da take nuna kai tsaye ya ji daga malamin ba to wannan ta sa malamai suka ce wannan an ana tana nuna illa a cikin sanadin kuma duk inda aka samu hadisin duk wanda suka rawaito hadisin wadanda muka ambata da ma wadanda ba mu ambata ba basu ambaci inda Muhammad ibn Ishaq yayi amfani da kalmar da ba an ba wanda wannan ta sa malamai suka soki sanadin da tadlisi sai dai akwai ruwayar da take karfafar wannan akwai ruwayar da ta zo wacce za ta karfafi wannan ruwayar ta Muhammad ibn Ishaq sai ta zama hasan li ghairihi cikin musnad Imam Ahmad da musannaf na ibnu abi shayba da littafin amali al-yawm wal layla na ibnu sunni surwayto daga yahya ibn sa'id al-ansari shi kuma daga muhammad ibnu habban daga al-walid ibn al-walid al-walid ibn al-walid annahu qala shi al-walid ibn al-walid yake cewa ya rasul allah inni ajidu wahshatan ni ina kan samu kewa wato tsoro haka da jinkewa cikin dare saboda haka bana iya bacci kala sai annabi ya ce idza akhadhta majja'aka idan ka je kwanciya fa qul ka ce a'udhu bi kalimati llahi tamma ko a'udhu bi kalimati llahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi ومن همزات الشياطين وان يحضرون idan ka je kwanciya ka fadi wannan addu'a ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga fushin sa da ikubar sa da sharrin bayin sa da kuma waswasin shaydanu wa an yahdurun da kuma kansu halarto ni annabi ya ce fa innahu la yadhurruka babu abinda zai cutar da kai kuma babu abinda kuma zai kusance ka wato zai kusanto ka a daidai wannan lokaci wannan hadisi shi kansa sanadinsa akwai yar dan rauni mai sauki saboda a cikin sanadinsa akwai inqita'i don Muhammad ibn Habban بيرسكي الوليد ابن الوليد بقى. الوليد ابن الوليد دون قوان خالد ابن الوليد نعم وقوكني ده هشام ده وليد ده خالد وهشام ابن الوليد ده خالد ابن الوليد ده الوليد ابن الوليد وفي الوليد ابن الوليد يا رجاس مسلنتا شا مسلنتا ده ورولي يلا لك تشمونا سكفتو ياكم بدر اكا كاما شا ياكم بدر ya zamana cikin waɗanda aka nemi ƴan uwansu su fanshe su ko su fanshi kansu saboda ka ɗan uwansa Hisham da Khalid ibn al-Walid suka fanshe shi bayan sun fanshe shi sai ya musulunta sai suka ji haushi a to sun kashe kuɗin su tun farko ya musulunta mana ma in zai musulunta ai kaga shikenan ya ce to shi ya ƙi musulunta ne don ka ɗauka ya karaya karaya ce ta sa musulunta saboda haka sai da aka karbe shi sai musulunta to da suka tafi da shi sai suka tsare shi kuna tunawa addu'ar da annabi yake a kunutu Allahumma anjil walid ibn al-walid to ai shi din ne tana cikin al-mustada'afin da ƴan uwansa suka tsare shi musamman dangin mahaifiyarsa so suka tsare shi to bai samu kanshi ba sai daga karshe Allah ya kubutar da shi to kuma ya shiga ya tafi wani yaki daga cikin yaƙe-yaƙen da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai ya samu rauni ya dawo ya ce ya rasulullah ina ganin ba mutuwa zan yi da haka ina mutu da Allah
sabuwarka ai mallakafani da ita a kan aje kuma haka aka yi rasu annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa likafani ta kuwarsa aka rufe shi saboda ka shi ya rasu tun annabi yana da rai ya rasu tun annabi yana da rai saboda ka Muhammad ibn Habban wannan tabi'i ne ya zai riske shi riske wanda ya mutu bayan Badar da wani abu da dan lokaci da so amma idan ko kula abinda yazo a cikin ruwayar Muhammad ibn Ishaq shine nafsin abinda yake cikin wannan ruwayar illa iyaka a ruwayar da ta gabata ruwayar Buraida yace shaqa al-Walid Khalid ibn al-Walid yace mana Khalid ibn al-Walid ya kai kukan baya iya bacci sannan kuma addu'a da aka ga masa a wancan ruwayar da muka ce bata inganta ba abinda yake cewa Allahumma rabbas samawati sab'a anan ba Khalid ibn al-Walid bane dan uwansa ne al-Walid ibn al-Walid sannan kuma addu'ar ita ce addu'a da tazo a cikin ruwayar Muhammad ibn Ishaq an Amr ibn Shu'aib an abi an jaddihi ita ce a'udhu bi kalimati llahi tamma ba wacce ruwayar ba an fahimta saboda haka kamar wacce ruwayar dan samu dan dauko farko wannan kissar aka hada ta kuma da wata addu'a ta wata inganta ba saboda haka wannan ita ce ta inganta Imam Malik ya kawo wannan ruwayar ta biyu ta shi Walid ibn al-Walid a cikin muwadda balagan ya kace ce balagani an yahya ibn sa'id ya kawo ta da wannan sigar ko an yahya ibn sa'id qala balagani ko balagani an yahya ibn sa'id ibn abdul bar ya kawo sanadin duka ruwayoyin guda biyu saboda ka ruwaya tabbatacciya ce illa abu daya shine karshen ruwaya kissar da ya kawo ta cewa Amr ibn al-As yana koyar da ƴaƴansa waɗannan kalmomi idan yaron da ba zai iya bai da hankali ya rataya masa wannan babu wata ruwaya da ta karfafi wannan saboda ka tana cikin yankin abinda ba a samu abinda ya karfafi shi na ruwayar Muhammad ibn Ishaq saboda ka wani bangare na ruwayar Muhammad ibn Ishaq ya tabbata saboda shaidar da ta samu ta ruwayar al-Walid ibn al-Walid amma wannan kissa ta ƙarshe ita tana nan a rauninta da za mu yi magana a kanta wannan hadisi yana maganar abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya wa sahabbansa idan suna cikin tsoro wannan yake cikin firgici ko tsoro ko kewa cikin dare wanda zai hana shi bacci wani lokaci to annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu ga abinda za su nemi tsaron Allah da shi a'udhu bi kalimati llahi tamma ina neman tsaron Allah da kalmominsa cikakku mun yi bayanin wannan kalmomin Allah cikakku akwai al-kalimatul lahi shar'iyya akwai al-kalimatul lahi qadariyya kalimatul lahi shar'iyya sune kalmomin ubangiji subhanahu wataala da ya saukar wanda suke kunshe da bayanin hunce hukunci da shari'a ga bayinsa wanda dukkanin abinda suke kunshe da shi adalci ne babu wani abu da cikin hukuncin ubangiji subhanahu wataala a hikima ce duk abinda yake cikin hikima ce babu wani abinda yake kunshe a ciki wanda babu hikima a ciki akwai al-kalimatul lahi al-qadariyya ubangiji yana hukunta abubuwa da kalmominsa na faruwar abubuwan da suke faruwa a cikin bayinsa saboda masu kyau masu dadi ga waɗannan bayin ko marasa dadi gare su to kuma duk abinda Allah ya hukunta da kalmominsa a cikin bayinsa adalci ne daukaka ce ko kaskanci ne wadata ce ko talauci ne mutuwa ko rayuwa ko menene Allah subhanahu wataala ya hukunci da shi a cikin bayansa to adalci ne babu wani abin da yake fita daga sahun adalci cikin kalmomin Allah cikin hukuncen Allah kalmomin Allah sifofinsa ne shi yasa ake neman tsari da su domin baka neman tsari da mahaluki kana neman tsari da mahalicci ne to tunda aka ce a nemi tsari da kalmomin Allah wanda yana nuna kalmomin Allah sifarsa ce an gane ko saboda ka ya halatta a nemi tsari da kalmar Allah domin kalmar Allah sifarsa ce wannan yana mayar da martani ga masu cewa alqur'ani ba binan halittar Allah ce alqur'ani sifar Allah ce shi yasa Allah ya ce a'udhu bi kalimati llahi ta shi yasa annabi ya ce ka ce a'udhu bi kalimati llahi tamma ka nemi tsari da kalmomin Allah shi yasa Imam al-Bukhari ya kawo hadisin a cikin khalqu af'alil ibad yace min ghadabihi daga fushinsa fushin Allah subhanahu wataala ga wanda
ya saba masa yana sani, wanda yake saba wa Allah yana sani da cewa saban Allah yake, to yana karkashin fushin Allah, kamar da Yahudawa Allah ya fushi da su. Wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya fushi da su. La tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibinci mutanen Allah ya fushi da su. Ghayrul maghdubi alaihim, banda wadanda aka yi fushi da su sune Yahudu. Wa iqabihi, da iqabarsa, ubarsa tana biyo bayan fushinsa. Yayin da Allah ya fushi da bawa, to zai masa ukuba idan bai tuba ya koma ga Allah ba. To bawa yana neman tsarin Ubangiji daga abinan fushinsa da ukubarsa. Wa sharri ibadihi, da sharrin bayinsa, waɗanda suke da sharri. Ba duka bayin Allah ne ke da sharri ba, mala'iku bayin Allah ne, amma ba sharri tattare da su. Haka nan annabawa bayin Allah ne, babu sharri tattare da su. Ubangiji subhanahu wataala ya tsarkake baɗininsu da zahirinsu. Amma duk waɗanda ba su ba, to ana iya samun alkhairi da sharri tattare da su. To mai addu'a a nan yana neman Allah ya tsare shi daga dukkan abin da ke sharri ne. Aka ce sharri, kamar yadda muka faɗa a wancan karatun, kada ka ji kamar kai ya za a ce kana da sharri. Kowa yana da sharri, shi yasa ce min shururi anfusina, muka yi magana ta min shururi anfusina. Kowa yana tare da sharrin sa, iya bakin gwargwado, na wani ya fi na wani. To sharri ibadihi, da sharrin bayinsa. Cewa min hamazati shayatin, da kuma waswasi na shaidanu. Su ne shaidanun aljanu, waɗanda mutum baya ganinsu, ranar kullum suke fakewa, suna yi masa waswasi a cikin zuciyarsa. Waswasin kuma ba na alkhairi ba, waswasin da zai hana shi biyar Allah subhanahu wa ta'ala, waswasin da zai ingiza shi saban Allah, shine hamazati shayatin. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a cikin alkur'ani, ma ka nemi tsarin Allah daga wannan idfa billati hiya ahsanu sayya nahnu a'lam bima yasifun wa qul rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah ya koya mana yadda za mu yi ta'amuli da shaidanu na mutane, da kuma shaidanu na aljanu, waɗanda ba mu ganinsu. Shaidanu na mutane kana iya magance, wato kare kanka daga gare su ta hanyar kyautata mu'amala. Idan sun neme ka da sharri, kai ka neme su da alkhairi, to sai kaga ka yi galaba a kansu. Shi ne idfa billati hiya ahsanu sayya, ka ture mummuna da mafi kyau. Wato amma ka mummuna, to kai ka saka da mafi kyau. Ce nahnu a'lamu bima yasifun, mu muka fi sanin abin da suke sifantawa. Sai kuma ya ce wa qur rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin, ka ce ya ubangijina, ina neman ka tsare ni daga waswasin shaidanu. Alhamz yana ma'ana, kalmar hamz da larabci tana nufin ad-dabt bil yadi aw bil usbu, yana zaka rika matsar mutum kana zungurarsa, shine ake cewa alhamz da larabci. Ana amfani da shi majazan wajen yin abin da zai cutar da mutum da baki, ko a aikace, ko da ishara. Wali li kulli humazatin lumaza hammazin masha'in binamin, sauraka shaidanu na mutane suna iya cutar da kai gaba da gaba. Cutar wadda zaka ganta wato su fito a zahiri karar su yi maka cuta. Shaidanu na aljanu suna iya cutar da kai ba tare da ka sani ba. To kuma mafi munin cutar wadda za su yi wa bawa, shi ne su cutar da shi ta hanyar jefa masa waswasi a cikin zukatansa. Waswasin kuma ba na alkhairi ba, su rika sa masa kullace-kullace a ransa, na ya zai iya yi abin da ba daidai ba, har ga musu da wannan abu kuma ya kama hanyar yi, ko ma ya aikata. Sauraka su ba za ka iya tsare kanka daga gare su ba, ta hanyar ka ce bari ka kyautata musu. Ba kamar mutum ba ɗan uwanka, kana iya kyautata masa domin ka kuɓuta daga sharrinsa. Amma shi shaidanin aljani ba ka gani shi ma, bari har ka kyautata masa, ka ce ka kuɓuta daga gare shi. Saboda shi sai dai ka bar shi da Allah, ka nemi tsari da Allah subhanahu wataala ya kare ka. Shi yasa ya ce wa min hamazati shayatin, da kuma waswasin shaitanu, wa an yahdurun, ko su halarto ni, wato su halarto inda nake, wato ko su matso kusa da ni ma, domin inda har za su matso kusa da kai, to za su cutar da kai. Saboda haka kake neman Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga wannan. To wani addu'a ce da mutum zai karanta ta yayin da ya kasance cikin halin firgici da tsoro, musamman firgicin da zai hana shi bacci, ya hana shi abin nan.
karshen hadisin shine abinda muka ce bai tabbata ba saboda Muhammad ibn Ishaq yayi anana a cikin sanadin hadisin kuma babu inda aka samu wani abin da ya tabbatar da wannan kissar cewa Abdullahi dan Amr yu'allimuhunna man aqala min bani yana koyar da ƴaƴansa wannan na'am yana koyar da shi daman uba zai koya wa ƴaƴansa abinda ya san cewa zai amfane su wannan babi ne wanda yake bude daman idan mutum ya san abu ya koyar da wanda bai sani ba mafi kusancin wanda zai koyar su ne ƴaƴansa da iyalansa to amma gaba da yace wa man lam ya'qil katabahu wa allaqahu alayhi wanda bai kai yana fahimta ba yana wato abin din sa yana rubutawa ya rataya masa wannan bai tabbata ba kamar yadda muka ce a fuskar sanadi kuma malamai sun yi sabani dangane da rataya wani abu na alqur'ani ko na wata addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam a jiki wanda wasu suka halatta wasu kuma suka ce baya da kyau Ibrahim an-Nakhai wani tabi'i ne babba daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kanu yakrahuna tama'im min alqur'ani wa ghayrihi yana cikin littafin fada'il alqur'an na Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam da sanadi sahihi wannan tabi'i Ibrahim an-Nakhai Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai yake cewa sahabbai sun kasance basu yadda da layu na alqur'ani ba ko ba na alqur'ani ba ne kanu yana magana sahabbai ne tun shi ba tabi'i ne babba ce sun kasance ba sa san wannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan layu inda hadisansa duka suna magana akan layu a dunkule man allaqa tamimatan faqad ashrak wanda ya rata laya to ya hada Allah da wani annabi ya hana dukkan wani abu da mutum zai rataya a jikinsa bai kuma bambance tsakanin wani da wani ba bai ce in ka rataya alqur'ani ba komai ba in ka rataya hadisi addu'a ta na hadisi ba komai ba jaye man allaqa tamimatan shi yasa dukkan waɗanda suka zo da rataye gaban annabi sallallahu alaihi wasallama tsawa yake musu ba tare da ya tambaye su mai karataya sai dai daka musu tsawa akwai hadisin Uqbah ibn Amir wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad da yake cewa wasu mutane su goma sun zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi masa mubaya'a annabi sai wa tara mubaya'a sai ya kiwa daya sai ne ce to me yayi shi ba a yi masa mubaya'a ba ne ce duba wuyanka ka rata wani zari ya cire zaren sannan annabi sai ya masa mubaya'a to kuma malamai da suke hanawa waɗanda suka ɗauki janibin hanawa suna cewa akwai abubuwan na farko dai annabi bai tantance ba na biyu kuma akwai saddu zari'a saboda idan ka buɗe ƙofar ka ce a yi na alƙur'ani a rataya kaɗai to fa ba mutane ba su tsaya iya nan ba kowa dai ya san rataye-rataye da ake yi ba na ƙur'anin ba ne zalla in ka buɗe bulaya sai ka ga wani sakandami ka ga wani timetable ka ga sunan wasu mala'iku wasu abin to ka ga maganar a tsaya a kan na alƙur'ani bai taso ba sannan abu na uku ya zan gane cewa layar wuyanka ta alƙur'ani ce ko ba alƙur'ani ba ce bari in ma gyara abu ne a ƙudundune shi ke nan zo ta tambayar duk wanda na gani kai layar ka ta mece ce in ka ce ta alƙur'ani ce in ce tafi ga ce ba ta alƙur'ani ba ce ta amma wa'azi kaga abun ba wanda ma baya san abin da sai ce ta alƙur'ani ce dan ka kyale shi to kaga anan duk abubuwa sai su dike sannan kuma abu na uku wato ba za a iya kiyaye alƙur'ani daga abin da ya kamata a kiyaye shi ba domin za a iya shiga da shi ko ina ka sa shi ƙur'ani ne ka sa a cikin takarda ka sa a wuyanka ka shiga banɗaki in yaro ƙarami ne zai iya shiga cikin kwatami ma zai iya ɓata ta da najasa duk wannan abubuwan za su iya faruwa sannan abu na huɗu na ƙarshe shi ne alƙur'ani babban abin da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi shi ne ya saukar da shi liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab da a karanta a yi ɗan wa'azi a ɗau karantarwa ba don ya zama abin rataya a wuya ba abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na addu'o'i dinnan da ruqya na tofi sun wadatar da mu saboda haka mu tsaya akan abinda ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama sai mu samu biyan buƙatar da muke so duniya da lahira za mu tsaya akan abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada abinda muka kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wasallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh